da sarki inda daga ashe suka wanke ta suka fesa mata turare sannan suka sa ta a cikin wannan mayafi sannan suka mika wa Sayyida Nana Khadija sai suke ce mata ki karbi yarki mai tsarki kuma mai tsarkakewa to Sayyida Zahra ta kasance yayin da ta taso bayan haihuwarta ba kamar sauran yara take ba ita tana girma ne fiye da yadda al'adar girman yaro jariri yake takan yi saurin girma fiye da sauran yara takan a kwana ɗaya yaro zai girma a kwana ɗaya to ita tsawon girma ta ke tsawon girman yaro a sati ɗaya shi ne tsawon girma Sayyida Zahra a wuri ne haka nan Sayyida Zahra ta taso alaiha salam sannan kuma Sayyida Zahra ta kasance Thank you.
ya kawo a cikin tafsirinsa yana cewa lokacin da wannan aya ta sauka lokacin da Allah malaukin sarki yake cewa wannan aya kuma ta zo ne a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da nasaran narwan ya zama da gaki sun kira shi akan cewa su zo su yi mubahala sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya sai Allah ya sauka da wannan aya cewa manzo Allah ya ce musu su zo da ƴaƴayensu kuma su za su zo da matayensu kuma za su zo da nasu su zo da kawukansu kuma za su zo da kawukansu sannan kuma Allah ya lahanci wanda yake mai ƙarya sai da wani manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dauko sai ya da Zahra alaihi salam da imam Makka da mushrikai sun kasance suna mai takura mata kuma ma suna zaluntar ta amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai dau wani mataki akan na wujubi ba sai ya kasance kawai yana bin su da kyakkyawan mu'amala da kuma kyakkyawan hali akwai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je zai wuce sai ya zama na wasu kabila sai suka zuba mishi irin tumbin da ake ɗebowa akwai kwatanni tumbin da komi sai ya zama ya dawo gida sai ya zaga ara sai ya kasance ita ce take ɗebo ruwa tana wanke mishi tana zuba mishi sannan tarihi ya zo cewa sai ya zaga ara ta kasance idan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je yaƙi ya dawo to ita take masa maganin duk inda ya ji rauni sannan kuma sai da Zahra ta kasance an rawaito cewa Al-Waqidi ya kawo a cikin littafin sa mai suna Al-Maghazi yake cewa juz'i na ɗaya shafi na 29 yana cewa mun kasance mun dawo daga yaƙin ko sai ya zama na da wasu mata su goma sha daga cikin su akwai Fatima binti Muhammad ce a cikin al'umma da ta sai ya Zahra ibada ba domin ita idan ta tsaya yakan zama tana tsayuwa har ya zama kafafunta suna gobara sannan kuma an rawato daga ɗanta Imam Hassan al-Mustafa alayhi salam yana cewa ra'aytu ummi Fatima alayha salam qamat fi mihrabiha laylatil juma'a falam tazarrati hatan wa sajadan hatta infajara umudul fajr umudul subh وسمعتها تدعو للمؤمنين والمؤمنات تسميهم وتقسم دعاء له ولا تدعو لنفسها بشيء فقلت لها يا أم لم لا تدعينا لنفسك أما تدعينا لغيرك فقالت لك يا بني الجار ثم دار abin da hadisi ne yake nufi shine sai imamu Hassan alayhi salam ya kasance ya ga sai da Zahra tana tsayuwa duk daren juma'a inda take yin sallah ta zama tana ruku tana sujjada hatta sai har sai azba ta keto kuma sannan tana addu'a ga mu'minai maza ga kuma mu'minai mata tana kuma kiran sunayen wane da wane Allah bai mata fada ba wane da wane Allah ka gafarta wa wani Allah ka cika masa zuciya tana yawaita wannan addu'a gabaki ne har sai al-fitr ya ke dogo addu'a ta yi sai yake cewa ya mahaifiyata me yasa ba za ki yi wa kanki addu'a ba sai take cewa ya ɗana maƙoci kafin gida za mu lura a nan inda ana ta nuna mu lokacin sa su yana koyi ne da irin siffofinsa siffofin manzo Allah da ahlul bayt saboda babu wanda za a yi ma wannan zalunci da kuma danniya da kuma wulaƙanci da kuma cin mutunci amma ya yi haƙuri ya jure in ba wanda yake koyi da manzo da ahlul bayt ba don haka ina kira ga ƴan uwa waɗanda suka zo wannan wuri da ma waɗanda ba su zo ba waɗanda suke jin mu cewa mu yi koyi da biyayyen halitta kamar yadda maulamu sai ibrahim zarzari ya fi da wula sai ke koyi da su domin kuma mu zama mun cimma burin da sai ke so mu zama sannan kuma za mu ga cewa idan muna so mu koyi da irin wannan ɗabi'un shi sai yake so mu zama sannan sai da ya sa
zaben da shi ma ya kai ga al'umma ba ta yanda za a yi musamman kyakkyawar ɗabi'a da kuma siffofi na gari ba ya zama kuma za mu iya canza al'umma wannan zai zama kamar na fasiye a da jiyantar da wannan tafiya ta harka islamiyya kuma abin da muke kira ga wannan hukuma a shari ma shi ne ta gaggauta ta koma da jagoranmu sai Hafizu Mulla da matar da malama Dina da dukkan ma malaman su ba ya da muka san inda suke da ma wani da ba san inda suke ba kuma sannan na kuma dukkan abin da za mu ya kasance kada mu kauce hadari da kuma tsarin da maulan mu sai Ibrahim Zazzaki ya ci da wallahi ya dora mu a kai to idan muka bi shi sau da kafa to za mu ci nasara kuma za mu samu yardar Allah mara wucin shiryayya ga talibai ita ya ce ga mabocin mukami abin yabo mabokin tafki abin kwaranya kuma mabocin ceto mai girma shin akwai wani wanda ya kusanci girma irin girma na Saida Fadima akwai wanda yake da nasaba irin nasaba ta Saida Fadima shin akwai wanda yake da uba a cikin talibai kamar uban Saida Fadima mahaifin Saida Fadima shin a cikin ƴaƴan Adam akwai wadda ta ke ƴar gidan nubuwa kamar Saida Fadima Allah ya ƙara yarda a gare ta ita kadai ce mai daraja ɗaukakakkiya a cikin mata kuma makaraiciya mu sani cewa a jin da an yi sabani a ciki cewa su waye alibaisu wasu suka ce matan annabi sallallahu alaihi wasallam a saboda su ne a cikin gidansa amma sahihiyar magana mashahuriya wadda ta fuskuta ita ce cewa Saida Fadima da Hassan da Husaini da Sayyidina Ali su ne ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wasallam ya fito da mayaki na tajajjan gashi baki sai Sayyidina Hassan ya zo sai ya shigar da shi cikin mayakin. Sayyidina Husaini ya zo sai ya shigar da shi cikin mayafinsa sannan Saida Fadima da Sayyidina Ali suka zo sai ya shigar da su cikin mayafinsa sannan ya faɗa inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ala al-bayt a cikin wannan ayar akwai dalili na cewa suna nuni akan daraja ta al-bayt wanda su ne al-abayi ma abota farko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigar da su cikin baya musu Allah ya ƙara yarda a gare su da sauran sahabbansa baki daya. An rawaito daga Ahmad da ɗan Barani daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ayar ta inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ala al-bayt ta sauka a kan mutane ne guda biyar manzon Allah ya ce da ni da Aliyu da Hassan da Husaini da kuma Fadima Allah ya ƙara yarda a gare su. An rawaito daga Abi Shaibata da Ahmad da Tirmidhi wanda hadisi yake ingantacce kuma da sanadi mai yawa daga Anas Allah ya yarda da shi ya ce bayan saukar wannan ayar kamar yadda ya zo a cikin ruwaya annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya fita zuwa sallar al-fitr ita ce sallar asuba yana wucewa kofar gidan Nana Fadima sai ya ce as-salatu ala al-bayt inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ala al-bayt wa yutahhirukum tatheera a wata ruwaya kuma aka ce idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu ta tsawon kwanaki 40 ya rayu haka bisa da zai wuce kofar gidan sai ya Fadima sai ya ce assalamu alaikum ahla al-bayt wa rahmatullahi wa barakatuh as-salatu rahimakumullah innama yuridullahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ala al-bayt wa yutahhirukum tatheera a cikin kuma wata ruwaya da aka karbo daga dan Abbas ta takwas bisa da zai wuce kofar gidan Saida Fadima sai ya karanta wannan ayar hakika ya zo a cikin bambanci na ɗaukakar alibai ta halayen gidan Nana Fadima da Saida Fadimar Allah ya jaba su cewa daga cikin ayoyi da hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ayar da muka karanta wadda ta gabata da kuma ayar wasu ayoyin da kamar yadda sa'adari ya fitar da shi a cikin tafsirinsa ayar ubangiji da yake cewa wa tasmu
bihablillahi jami'an an ka dole ka zakar fadi Allah ya da shi ka koyi da Fatima yace na da hablillahi gode iyar amma wa ka da ba da an Muhammad Badri kaul ta'ala da dago ta koyayya inda wani yake cewa inan madina amadu wa ni salihati sai da lahumul rahmanu wuta hakika da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada ba mu wani mu'mini da zai wan da imani da zai wan fate ce a kusu yi da hali kida ka so ne sai ga fadi ma da safa da usai Allah ya fara ziyarta aku da daga al-hadisi ya zo daga abda abdullahi da abban Allah ya gada su ya fara cewa yayin da wannan ayat ta so fa innal ladina amanu wa salihati ulaika hum khayrul bariyya ta ubai sai maza Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fara da ni huwa anta wa shiya kai fada ka sai na ali yace kai da jama'ar ka za ku zo rana al-kiyama kuna yarda tu kuma ababan yarda Allah ya fara yarda a bare su wai amma kuma majiyar su za su zo rana al-kiyama suna masu tatewa Allah ya fara musu yarda lumulu da marjani yake fita daga gare su shine da kawai min huma lumulu wal marjan Allahu wal madan ai al-hasan wal musad Allah ya kara ya da ya fadi ti daga annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin nan sai da fadi ba Allah ya kara mace da da hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaudar da hasan akan shi ya sai sai yake cewa ya ubangiji ina son su kai ma ka so su ka so duk wanda ya so su sai na kuma akwai hadisi da ya ganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallam annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hada hasan wal husain sai da shababa aljanna bin nasan da husain su ne shugabannin nan aljanna Allah ya bara musu yarda daga cikin dabbobi sai da Fatima Allah ya bara mata yarda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al Fatima bi ba'ati bi Fatima to ka ce daga gare ni abin da yake fusata da yana fusata Selamat